shi yasa da yawa shi musharaka a aure shine sama da komai ɓangaren buɗi. Akwai musharaka, ana samun musharaka, shi kuma haɗuwan burji nari da nari ko hawa'i da hawa'i ko ma'i da ma'i, shi kuma wannan zai samu daidaituwar ra'ayi. Haɗuwan burji ra'ayin ku zai zo ɗaya, za a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ko da ko na hisan aure ne, ko da ba a samu kuɗi ba za a zauna lafiya. Akwai matsaloli nari da hawa'i ko ma'i da turabi, to shi ma tabbas za a samu a ingantaccen fahimtar juna da zaman lafiya mafi kyari, amma akwai ko wanda ma ba a samu. Saboda idan babu musharakan nan ta kyau, wani kuma idan an wajen manzilan da za a ɗaura aure, manzilan ba ta da kyau. To ita ma ana samun matsala a aure, ko da ko sa'ili ne. Shi yasa muke so mu fidda manzila, yanzu hakan nan ma a bidiyo na gaban Allah yadda akwai da za mu kawo, ko bidiyo na gaba ko na gabansa, za dai idan kun bibiye mu za mu kawo batun manziloli na ɗaurin aure nan gaba da na kasuwanci da kuma na masu fara shukan noma da za su yi noma don samun buɗi da ɗaukaka. To shi kaga auren tara gaskiya yana da wannan illan, yana da matsaloli da dama, wanda wani ma idan bai da gaske ba ko an rabu sai auren ya sanadiyan ajalinsa saboda damuwa. Ana samun irin wannan matsalolin. Insha Allahu to lallai sannan akwai haɗuwan namba na suna. Shi ma haɗuwan namba yana kawo tasiri wajen zamantakewa. Da yawa in dai shahara kake so, musharaka ake bibiya. Shahara. Akwai wanda za a ga nahisan aure ne, auren uku ne ko taran ko shida ya yi ƙarar mahaukatan kuɗi. Amma saboda rashin musharakan nan akwai wani hau ko saurin a jefe shi ko fashi ko wani hau dai ko wani asara ko hatsari ko mutuwa duk yana zuwa. To shi yasa ake bibiya a so ka samu musharakan, kuma idan ka ce wai dole sai ka samu musharaka da matsalubanci ko haɗuwan burji za ka yi aure, za ka daɗe kana ta barar da neman aurenka. Kawai idan ka rasa wacce take matsalubiyanka wanda burjin ku ya haɗu ko matsalubanci, to sai ka zo mu faɗa maka me ɗabi'an yarinya. Daman ɗabi'a shi yake kawo a zauna lafiya, an ka san me ɗabi'an mutum ta yadda za ka yi tafiya da shi. Saboda wata macen idan ba kai mafaɗaci ba ne ba za ku daidaita ba. Wata idan kana da faɗa ba za ku daidaita ba. Wata dole ka zama mai sanyi mai zafi. Wata dole ka zama mata mijinta ce. Wata dole ka zama kana juya ta kamar waina, ita ce za ta biyo. Duk akwai su gasu nan. Haka maza, wani idan kika masa barkwanci ya ɓata rai, wani idan kika masa ki ɓata rai gashi nan dai. To shi ta nan ne ake samun bambance-bambance. Insha Allah. Akwai kuma tafiyan burji. Shi tafiyan burji shine za ka ji an ce sauro mai burjin himla ya auri macen sauro. Gashi fa nari ne da turabi, amma inda musharaka zai samu mahaukatan kuɗi. Ba kuma lalai a zauna lafiya ba. Sai ka ji an ce mai sauro ya auri jauza'a, kaga hawa'i ne da turabi. To dukka akwai waɗannan tafiyan burji, su kuma layinsu daban. Akwai gidan cikan buri, akwai kalan irin haɗin burjin da idan ka auri mace mai burji kaza za ka ringa samun cikan buri. Duk abin da ka sa a rayuwanka sai ga kawai kamar shan ruwa, kamar shan ruwa ma ya fi sa wahala. Cikan buri kawai. Akwai auren cikan buri, wani tafiya ne da ake fidda shi. Akwai kuma tafiyan kuɗi, akwai tafiyan matsala. In ka auri macen ko da ma da musharaka mai kyau, matsala dai za a dinga samu a harkokin rayuwa. To dukka akwai tafiyan kuma ƴan uwantaka. Za a ga mace ta mai da kai tamkar ɗan uwanta.